Yanzu wayannan manyan namu wayannan shugaban da gasken da yake nan ba ku damu da mu ba sai da gaske ne a sai your excellency idan shi shugaban kasa ba ruwansa kai ai ko ba komi garin ku ne garin ka ne kwana ɗaya tak ko dan irin wannan ziyara da ake yi ta dan yaudara ko ta siyasa ba za a yi ba ko irin wannan ziyara ta wasa ta nuna an damu ba za a yi ba talakawa mutane musulmai kuna musulun a rahoton aljazira da na gani na larabci sun ce mutum 23 ne suka mutu a ramadana bom ya tashi jiya sama da mutum 100 sun ji ciwo amma yau mai girma shugaban kasa ya yi ingila ziyara shi kuma mataimakinsa dan maidugurin shi kuma ya tafi oka a nan bara oka wajen bikin rantsar da solido second term nashi yanzu wayannan manyan namu wayannan shugaban da gasken da yake nan ba ku damu da mu ba sai da gaske ne a sai your excellency idan shi shugaban kasa ba ruwansa kai ai ko ba komi garin ku ne garin ka ne kwana ɗaya tak ko dan irin wannan ziyara da ake yi ta dan yaudara ko ta siyasa ba za a yi ba ko irin wannan ziyara ta wasa ta nuna an damu ba za a yi ba talakawa mutane musulmai kuna musulmai a watan ramadan a sa musu bom su mutu lokacin shan ruwa a kasuwa amma shi ya yi london kai kayi wajen bikin solido inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna abin da muke gani a kasashen turai shugaba yana wata kasa wani abu zai faru a kasarsa yankewa yake yi ya dawo kasarsa amma mu fa an yi abin ne ma za a tafi biki can wani waje kuma ba za a yi magana ba saboda ana tsoron NDSS ko za su kama mu ba kama mu za su yi ba su kashe mu ranar tashin kiyama duka za mu tsaya a gaban Allah yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin